نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na 20 ga watan Zulqa'ida shekara ta 1446 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya daidai da 18 ga watan biyar shekara ta 2025 miladiya. Domin ci gaba da karatunmu da muka saba muke a cikin wannan lokaci, karatu da muke yi na wato Nurul Yaqin. Shi wannan littafin Nurul Yaqin yana karantar da mu sira ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama tun kafin haihuwarsa har zuwa bayan haihuwarsa har gwagwarmaya da ya yi a lokacin kuruciyar shi har lokacin da fara samun asar wato share fage na annabta da alamomi da suka nuna zuwa da kuma lokacin da ya zama annabi ya zo ya zama mursali aka turo shi zuwa ga kowa da kowa da irin gwagwarmaya da wahalhalu da ya sha da mutanensa waɗanda da su suke ƙaunarsa suke yaban shi suke ɗaga shi suna jefa shi suna cafewa suna jin daɗi da lamarinsu da ya zo ya kawo musu abubuwan da bai dace da son zuciyarsu ba. Da suna kiran shi al'amin, Muhammad al'amin haka suke kiran shi, suka zo suna kiran shi kazzabun, suka kira shi sahirun, suka kira shi majanun, ba sunan laƙabin da ba kira shi da shi ba. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba irin gwagwarmayar da bai yi ba, sahabbai ba irin wahalar da ba su sha ba. Sa'annan ya tura su suka tafi Habasha, suka je suka ɗan yi shekaru a wurin kafin a masa izini ya hijira zuwa Madina. Tarihi yana da matuƙar muhimmanci don da shi zaka san hukunce-hukuncen addini da yadda suke saukowa daki-daki, da inda aka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya da yadda ya amsa, da inda aka mishi tambaya bai amsa ba ya jira har sai da wahayi ya zo mishi ya bayyana mishi amsar sannan ya amsa, da yadda sahabbai suka sha wahala wajen dafan wannan addinin har zuwa gare mu, da yadda suka ba da dukiyarsu da rayukansu suka ba da dukkan abin da suka mallaka don wannan addini ya tabbata. Saboda haka tarihi yana da matuƙar muhimmanci. A inda muka tsaya a darasinmu da ya shuɗe shine mun tsaya akan gaban da za a yi tahawilil qibla, wato inda za a canja alƙibla daga Aqsa zuwa Ka'aba. Saboda haka yau anan za mu tashi insha Allah ta'ala. Malam bai zo sai ka karanta. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tahwil al-qibla. مكث صلى الله عليه وسلم بالمدينة 16 شهرا يستقبل بيت المقدس في صلاته، وكان يحب أن تكون قبلته الكعبة ويقلب وجهه في السماء داعيا لله بذلك. وبينما هو في صلاته إذ أوحى الله إليه بتحويل القبلة إلى الكعبة وتحول من وراءه، وكانت هذه الحادثة سببا لابتتال بعض المسلمين الذين ضعفت قلوبهم فارتدوا على أعقابهم. وقد أكثر اليهود من التنديد على الإسلام بهذا التحويل، وما دعوا أن لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط المستقيم. نعم. درس من yau shine an fara samun canje-canje a cikin wannan sabon addini wanda ya zo, wanda shine zai mamaye duniya, kuma shine addinin da Allah madaukakin sarki ya yarda da shi, kuma shine addinin da ba a samun canji a littafinsa, kuma shine addinin da ya zo da sauƙi da rukusa, kuma shine addinin da ya zo wanda yake dacewa da kowane irin zamani.
da kowane irin yankin mutane da nau'insu da yarensu da ɗabi'unsu. Wannan addini ya dace da su, da zamanin da suka zo kowanne addinin ya dace da wannan. To an canja alƙibla daga kallon Baitul Maqdis zuwa kallon Ka'aba mai alfarma. Shine malam yake cewa makasa alaihi salatu wassalam bil madinati sittata ashara shaharan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna a Madina wata 16. Ya zama shekara ɗaya kenan da wata 4 ko? Wata 16 ko 17. Yastaqbilu Baitul Maqdis. Amma a sallah yana fuskantar Baitul Maqdis ne. Saboda haka fi salatihi a sallarsa, wa kana yuhibbu an yakuna qiblatahu al-Ka'aba. Shi a ra'ayin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana so ya zama alƙiblan da zai dinga fuskanta yana ibada da shi shine alƙiblan da kakansa ya gina, shine Ka'aba. Domin bayan gina wa da mala'iku suka yi, to ba wanda ya zo ya sake jaddada ginin ta shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Saboda haka yana so ƙiblarsa ta zama Ka'aba, wa yuqallibu wajahu fi sama. Saboda haka idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah sai ya dinga jujjuya idansa yana kallon sama, yana tunanin a masa wahayi domin ya canja daga alƙiblan da yake kallo zuwa Ka'aba. Da'iyallah bizalika, yana addu'a yana roƙon Allah. Fa bainama huwa fi salatihi, wani lokaci yana cikin sallarsa, iz auha Allahu ilaihi, take sai Allah ya masa wahayi bi tahwilil qibla ila al-Ka'aba, cewa ya canja alƙiblarsa inda yake fuskanta na sallah zuwa Ka'aba. Take ana cikin sallah ne, amma yi ruku'u, yana cikin ruku'un wahayin ya zo mishi, fatahawwala, sai ya canja, watahawwala man wara'ahu, da haka waɗanda suke bayansa duka sai suka juya. Saboda haka aka juya. Wa kanat hadhihi al-hadisa sababan liftinani ba'd al-muslimin. To ita duk lokacin da Allah ya jarrabi bayinsa, to yana jarraban su, wani lokaci jarraban sai ya zama cewa sanadi ne na shiriyan waɗansu, a yayin da jarraban kuma zai zama sanadi na hallakan waɗansu. Saboda haka a koda yaushe haka Allah madaukin sarki ya sanya sunnarsa. Idan wani lokaci da bala'i da masifa da talauci, da shi ashirari ne, sai kaga ya zo ya shiryu ya zama mutumin kirki, domin zai lizimci masallaci, ya lizimci azkar, ya zama mutumin kirki kawai. Wani kuma da za a jarrabe shi da dukiya da yalwa da lafiya, ana ɗan lallaɓawa ne, bai riga ya shiga zuciyarsu ba. Irin wanda Allah ya ba mu labari, qalatul a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Suka ce mun yi imani, yace ba irin wannan imanin ba dai, har yanzu ba ku yi ba. Kun dai miƙa wuya, kun yarda dai da musulunci saboda abin da kuke gani yake faruwa, dan kar kuma a zo a yaƙe ku. Walamma yadkhulul imani fi qulubikum, har yanzu dai imanin bai shiga zuciyarku ba, amma dai akwai isharar cewa imanin zai shiga zuciyarsu. To irin waɗannan mutane irfartaddu ala aqabihim, sai suka zo suka yi ridda, suka koma baya, suka koma asalin addinin da suke yi da. Saboda haka kaga ashe anan fa, wannan fa annabi yana cikin su kenan sallallahu alaihi wasallam. So wanda kuma mu da annabi baya cikin mu, ai yafi sauki, da mutum ya ga abu kawai juya ya dafa kiyarsa. Allah ya kiyashe mu. Wa qad aksara al-yahudu min at-tandid ala al-islam bi hadha at-tahwil. Yahuda da ma sun sani, wato sun samu abin da za su dinga gorantawa musulmai akai, su dinga gaya musu maganganu, suna cewa ai kun gani da ya ce yana kan addinin kaza da kaza, gashi yanzu ya zo ya canja. Wannan zai sa mutane da ya ce kun ga addinin nashi ma ba gaskiya bane, domin ai ya riga ya tabbatar cewa addinin yahudanci addini ne, amma ai sun gurbata shi. Saboda haka wa ma bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah madaukin sarki yake shiryar da wanda ya so ya yadda ya shiryu akan tafarki nagari. Tarihi
ne mai girma wanda ya kawo alƙur'ani ya yi bayanin shi dalla-dalla, sa'annan kuma sunna ta ma'aiki ita ma ta zo ta yi bayani a kai. Saboda haka musulmai a watanni da muka faɗa 16 ko 17, Yahudawa suna so su kwace, Nasara suna so su kwace kaza. Yanzu kaga jujjuyawa ne da aka yi, an gaya mana yana jujjuya idan shi ko? Allah ya ce mun gani kada nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka, sai da canja za mu juya ka fuskanci wato ainihin masjidil haram. Kai sai Allah madaukin falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, za mu sa ka canja ka juya zuwa kiblan da kai kake so, abinda ranka yake so. Kun ga a harkar mata Allah ya ce mishi turji man tasha ko? Kowa an gaya mishi in kai auri mata guda biyu to dole ka raba musu kwanaki, dole ya zama kana da tsarin da zaka gudanar da su. Amma manzon Allah sallama ka ce a'a, ka iya zuwa wajen wacce duk kake so kawai. Manzon Allah dan gatan Allah sallallahu alaihi wasallam na Aisha ce ina ganin Allah ubangiji nan naka duk abin da kake so san ranka kawai ke bi, duk abin da kake so shi yake yi. To saboda haka kaga abin da Allah ya ce za mu sa duk abin da ka yarda da shi za mu maka. Wallahi mun ji daɗi da muka zo a cikin al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Fadan walli annaka qiblatan tarraha fa walli wajhaka shatr al-masjid. Kun ga shatr al-masjid al-haram, ka fuskanci yadda yanayin inda masjid al-haram yake. So kaga mutum ya zauna ya ta wahala ya ta bin diddigi, ba aikin shi bane. Shatar al-masjid aka ce daga farkon gabas zuwa ƙarshen shi duka shatar al-masjid ne, babu wani abu nan a ciki. Saboda haka idan kana cikin Makka, kana cikin ɗakin Ka'aba, ka shigo kana kallon ɗakin, to anan ya zama tilas ka kalli shi wannan gini, dole ne ba dama kai haka. Idan kuma baka cikin ɗakin, kana waje, haraban waje, to sai ka kalli ginin ɗakin da aka yi, ginin Ka'aban gaba ɗayanta da aka kewaye. In kuma kana daga can nesa ne a Makan, to sai ka fuskanto ina ne ginin ɗakin Ka'aba yake ka fuskanta. Idan kuma kana gabas ne ko yamma ko kudu ko arewa a wata ƙasa daban, to shaɗar ɗin da kai wallahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. Sai zaka daga farko zuwa ƙarshe duka wannan shine shaɗar masjid. In akwai yadda za a yi a sami daidai alƙibla, to ya zama wajibi ka saka. In babu, kirdado ake yi kawai, sai ka yi kirdado. Shi sa ba wata mazhaba da ta ce idan ka yi sallah bayan ka idar da sallanka sai aka baka ce maka inda ka fuskantar nan ba alƙibla ba ne, ba inda aka ce maka dole ka mayar. Sai aka ce ka mayar in akwai shauran lokaci kuma in ka so. Saboda haka idan mutum ya zo sallan shi ya fuskanta alƙiblan shi ya gama shi kenan an samu abin da ake so. Wa hada yadullu ala anna nabi sallallahu alaihi wasallam kana yantaziru al-amru ilahi. Abin da yasa yake daga idan shi yake kallo, to yana sauraron umarnin da zai zo daga fauka sab'a samawat, kuma umarnin ya zo mishi. Saboda haka Allah madaukin sarki yake cewa ga waɗanda suka yi ridda, ko kuma yake mai da martani ga Yahudawa da suke cewa dan me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai canja daga alƙiblar su ya koma tashi alƙiblar. Allah yake cewa wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha illa lina'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu 'ala aqibai. Ashe duk abin da Allah ya akwai hikima. Ashe canja alƙiblar ma Allah ya sanya ta ne don ya san wane ne zai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da'a, wane ne kuma zai juya baya. Kun ga da aka ce a canja, yadda abin ya faru duk wanda suka je Makka, suka je Madina, suna zuwa ziyara wani masallaci da ake kiran shi masallacin Qiblatayni, yana Hayy Bani Salama. Masallacin Qiblatayni yanzu an mishi gyara, da an bar Qiblatayni din. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fuskantar haka, misali inda na sa gabana, da aka yi ruku'u sai wahayi ya zo cewa ya canja, kuma opposite ne, ya canja daga inda yake kallo ya koma, da haka sai ya juya shi. Da ya juya ya kalla nan, dama shi ne a gaba ko? So lokacin da ya juya suwa zai kalla kenan,
sahabbai duk zai kalla, sahabbai dukkan su kaman injin sai su ma suka juya suka dawo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama yana fuskantar Ka'aba, su ma suka zo a bayan shi suna fuskanta. Riwaya ta zo a lokacin da hakan ya zo masallacin Quba ba su samu labari ba, an yi a sallar asar aka yi magariba aka isha, sai da asuba sai labari ya zo musu saboda akwai nisa, tazara ba kamar yanzu bane. Su ma suna cikin sallan sai wanda ya sallah da ma'aiki sai sama ce ai an canja da kibla, su ma sai suka juya kawai. To wannan na kibla ta ni wanda yake a Madina a hanyar zuwa jami'a Islamiyya masallacin yake, ana kiran wannan anguwan Bani Salama. Da sun bar shi kibla ta ni yadda take, ga inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sallah nan yayi wata 16 ko 17, ga kuma nan yanzu ake yi. Amma mutane suka dinga zuwa da mu mutanenmu sai a je wurin kuma ana jefa kuɗi. Dan akwai lokacin da muka je aka tara kuɗi aka ga duk kuɗin 'yan Najeriya ne, shi mai shashara wurin ya ebo ya bamu, muka ce wannan yayi kyau, gara 'yan Najeriya su zo su dinga jefa kuɗin. To yanzu idan ka ji an shafe wurin an rufe, duk abin da zai kawo fitina ana lura da shi sai a kau da shi. Wanda suka yi dawafi sun san da akwai wani ziri da aka yi wanda shine santan Hajar al-Aswad, sai aka yi alama dukkan tiles din da aka saka aka sa shi daban fari, shi wannan sai aka baka sa shi daban. In kaga irin cincirundo da fada da ake a wannan wurin, kowa sai ya ce sai ya taka. Malamai suka bada fatawa ai ba wannan ake bauta ba, a cire shi. Kowa ya zo ya kirdado kawai, kana can sama kana nesa ka zo kawai ka miƙa hannunka ka wuce. To yanzu ba a wannan cincirundon kamar na da. To Allah madaukin sarki ya sa aka canja wannan. Wannan shine yadda kissa ta zo, mala'ika Jibril ya zo ya gaya mishi an canja alƙibla, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya canja daga inda yake zuwa can. Ya zo cikin hadisin Barra bin Azib radiyallahu anhu qala صلى النبي صلى الله عليه وسلم إلى بيت المقدس 16 شهرا. manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah a Madina yana fuskantar Baitul Maqdis har wata 16 aw 17 shahara ko kuma wata 17. Wa kana yujibuhu an takuna qiblatuhu qiblal bait, abinda yake burge ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zama alqiblar shi yana kallon baiti, yana kallon ɗakin Ka'aba. Fa anzalallahu, Allah sai ya saukar da fa walli wajhaka shatr al-masjidil haram, ka fuskantar da fuskarka yankin wato masallacin haram mai alfarma. Sai manzon Allah ya canja. Haka nan hadisin Abdullahi bin Umar yana ta bainaman nasu fi salati subhi, a yayin da mutane suna cikin sallar asubahi bi Quba a Quba, in ja'ahum atin, sai wani mai zuwa ya zo musu, fa qala inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qad uhiya ilayhi layla, lalle cikin daren nan amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi, wa umira an yastaqbila al-qibla, an masa umarni ya juya ya kanci al-qibla, fastaqbiluha, kuma ku juya ku fuskance ta. Saboda haka take sai suka juya, saboda a lokacin ba a tuhuman wani da ƙarya, ya zo kai gundumawa annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya, ya zama cewa kun ga shi kadai ne ya zo ba da labari, kuma aka yarda da labarin nan da nan aka juya aka ci gaba da wannan al'amari. Malamai suka ce hikima ta canja alƙibla daga Baitul Maqdis zuwa Ka'abar Musharrafa, domin na farko Allah ya bambance tsakanin muminai na gaskiya waɗanda suke bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abin da suke so da cikin abin da ba sa so, cikin abin da ya musu daɗi da abin da bai musu daɗi ba. In dai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni to za su bi shi. Saboda haka abu na biyu, a tabbatar da cewa alƙiblan nan dai shari'a ce, Allah ne mai cewa a yi sallah a fuskanci kaza ko a fuskanci kaza, ba wani mutum ba. So addinin musulunci addini ne na Allah, shi kanshi annabi sallallahu alaihi wasallam umarni yake bi, ba yana yin abin da ran shi yake so bane. Saboda haka shari'ar musulunci ta sa abu na gaba shine a tabbatar da cewa Ka'aba ƙibla ce da annabi Ibrahim ya asasa ta, ita ce ƙiblatul muwahhidin, ita ce ƙiblan wanda za a kaɗaita Allah madaukakin sarki, masu kaɗaita Allah nan suke zuwa su abin nan.
saboda haka yana da matuƙar muhimmanci mutum ya san wannan tarihi. Kun ga mutum ya san wannan, ya san cewa to ga yadda ake sallah da, ga kuma yadda muminai suke. A dalilin canja alƙibla wasu sun yi ridda, sun bar addinin musulunci. Saboda haka mutum a dalilin abu kankani yanzu sai mutum ya ridda. Ba ka gani wasu a dalilin siyasa wala suke ridda, saboda makami na kujerar da zai zauna. Akwai wanda aka gaya wani babban ɗan siyasa ne da aka ce to ai bai kamata a ce kun da musulmi ya yi ba, sai ce to in dai wannan shine matsalan sai ya zama shi ba musulmin ba don ya hau kan wannan kujerar. Haka ne, in mutum ya ce zai iya zama kaman kaza da kaza shi kenan ya zama. Don haka ka roƙi Allah ya baka sabati. Wallahi mulkin nan inda za a baka a maka shekaru irin na Annabi Dawud ko a shekaru irin na Annabi Nuhu, ka zama ka shekaru irin na Annabi Nuhu, kuma a wannan shekarun mulki kake yi, kuma a ce ba a sa maka ciwon kai ba, ba ciwon ciki, ba komai. Sa'an nan waɗanda kake mulka ba ɗan mu'arada, ba ƴan opposition, duk abin da kace a yi za a yi. Haka nan dai da kada rana take fito wannan ta faɗi yamma, haka zaka zo ka bar ta kuma. Kana ji kana gani tsufa zai zo ya ce ba za ka iya ba. A zo a ce kai mulkin ma ba za ka iya ba. Ko a ce an barka akan mulkin. Ibada umarnin ma ba za ka iya ba. Abincin da za ka ci ba za ka iya cin abinci ba. Domin tsufa ya riga ya illanta ka. Sannan za ka koma inda ba gagarar kirge. Ba wani ganin za ka yi shekara kaza. Duk wanda ya mutu ya mutu kenan. Saboda haka in ya shiga aka je ranar tashi kiyama aka fayyace komai, to ɗayan biyu ne kawai, ko dai gidan dama ko gidan hagu. Allah ya kiyashe mu da gidan hagu. Saboda haka yanzu mun ji magana akan abin da ya shafi wato canja kibla, sai kuma wajabta azumi, rukuni na daga cikin rukunan addinin musulunci, samun Ramadan. نعم صوم رمضان. وفي شعبان من هذه السنة أوجب الله صوم رمضان، صوم شهر رمضان على أمة الإسلامية. وكان صلى الله عليه وسلم قبل ذلك يصوم 3 أيام من كل شهر. والصيام من دعائم هذا الدين والفرائض التي بها يتم النظام. فإن الإنسان مجبول على حب نفسه والسعي فيما يعود إليها بالنفع الخاص، تاركا ما وراء ذلك من حاجات الضعفاء والمساكين. فلا بد من وازع يزعه لحاجات قوم أقعدتهم قواهم عن إدراك حاجاتهم، ولا أقوى من ذوق قوارص الجوع والعطش، إذ بهما تلين نفسه ويتهذب خلقه فيسهل عليه بذل الصدقات. Na'am. To bayan wannan mun ji an yi tawilin kibla duka a wannan shekara. Saboda haka saumu Ramadan mun san ɗaya ne daga cikin rukunai na addinin musulunci. Bayan kalmar shahada sai sallah, daga sallah sai zakka, daga zakka sai azumi. Saboda sallah da zakka zaka samu duk inda Allah ya ce aqimus salat sai ya ce wa atu zakat, wa aqimus salat wa atu zakat. To sai saumu shahar Ramadan, watan azumin Ramadan. Azumi, jama'a da dama suna yin azumi tun kafin zuwan musulunci, ana yin azumi, amma ba irin tsarin azumi namu da muke yi ba. Sannan ko yanzu ma hatta wanda ba musulmi ba akwai azumi na neman lafiya wanda likitoci suke cewa ka yi. In ka je za ka yi awon jini wanda za a ɗauka, wanda za a duba diabetes ɗinka da sauransu, za su ce ka yi azumi ko da na awa 2 ne, ma'ana kar ka ci abinci. Domin a sauyin ma'ana al-imsak, imsakul mutlaq, ko akan menene, ko ka ƙi magana sai a ce wani yana azumi. Inni nazartu lirrahmani sauma walan ukallima nasa walan ukallima al-yawma insiya. Saboda haka kamewa daga barin komai sunan shi azumi. Amma wannan azumi da muke magana akai shine wanda Allah madaukakin sarki ya rarrashi muminai, ya gaya musu ya wajabta musu. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Yana da dalili da manufa wanda yasa aka sa azumi a yi shi.
sai da ya kira mu ya ayyuhal ladina amanu ya ku wanda kai imani, su wanda suka yi imani da Allah an ce musu Allah yana kiran su su karkada kunnuwan su saurara, ko dai umarni ne za a musu don su bi alkhairi ne ya samu, ko kuma hani ne za a hane su don su bar wani abu da yake sharri ne idan suka yi shi. Sai ya ce kutiba alaikum siyam, daga yau din nan an wajabta muku yin azumi. Da can duk shekarun da aka yi, shekarun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a Makka, ba a wajabta azumi ba. Wanda ya zo Madina har ya fara shekarar farko ba a yi ba, sai da aka shiga shekara ta biyu. Saboda haka an wajabta muku yin azumi dan kar ku ga cewa akwai nauyi, saboda wani baya iya awa 2-3 bai ci abinci ba, sai aka zo aka ce to za ka yi azumi, ba za ka ci abinci ba, ba za ka sha abin sha ba daga bullowan alfijir sadiki na gaskiya zuwa faduwar rana. Ba karamin tsayi ba ne, wani ba zai iya yin wannan ba, wani abin zai girmama a wurin shi. Sai Allah ya ce a'a, ba fa ku kaɗai ba ne, al'umman da suka zo kafin kuma su ma an wajabta musu. So ya baka zai sauƙaƙa mana idan bala'i ya faɗo a gidan kowa, ya faɗi can ya faɗi can, ya kai ma faɗo a gidanka, idan an matul balwa khaffat, haka suke cewa idan bala'i yayi yawa a ko ina sai kuma yawa mutum sauki ya zuce shi, maimakon a ce kai kadai ne abin ya sama. Saboda haka sai Allah ya ce to kuma ba ma haka ba, ayyaman ma'dudat. Bayan ya ce la'allakum tattaqun, abinda ake so kawai shine ku ji tsoron Allah, ku samu takawa, ku zama kuna taka tsantsan da lamarin Ubangiji. Kar ka ga cewa Allah ya sake maka komai, ka ɗauka komai ɗin kuma sakake ne. A'a, duk abin da za ka yi ka tsaya ka gani. Sai Allah ya ce ayyaman ma'dudat, 'yan kwanaki ne kawai ƙididdigaggu wanda an san su. So ba wai za ka yi ta yin azumi ne har zuwa rayuwarka ba. Wani yana azumi saboda ya tara kuɗi. Akwai wasu ƙabilu za ka samu cewa ba sa cin abinci, kawai saboda su tara abin duniya. Wannan suna rayuwa ne don su tara abin duniya, amma mumini shi yana rayuwa ne don ya bauta Allah. So abinci a wurin shi wasila ne da zai samu ƙarfin jikin shi ya bauta Allah. Da haka duk abin da ya zo zai iya sarrafa shi, ba ruwan shi. Kamar yadda maɗa kuma likitoci za su ce kakka ci abinci, gobe za a maka operation misali, sai su ce to tun karfe 10 ko karfe 8 na dare in ka ci abinci kakka sake cin abinci har zuwa gobe zuwa karfe 10 na rana. Ya dangana da irin nau'in abin da za a mutum, sai ce kakka ci, kai azumi na wannan lokacin. So wannan shi ma azumi ne, amma wannan azumin da Allah yake magana ibada ce, ayyaman ma'dudat. Sannan sai ya ce kuma ga wani zangomi, faman kana minkum maridan, wanda duk a lokacin azumin ya zama bai da lafiya, au ala safarin, ko kuma yana halin tafiya, tafiyar da ta cancanci yayi mata kasaru, sallah mai raka 4 a halin rashin lafiyan, ko ya ci abinci a halin tafiya din, to fa iddatun min ayyamin ukhra, to sai rama a wasu kwanaki wanda suka zo. Da Allah ya tashi jero mana ayoyin azumi, sai ya jero mana har sai da ya gama hukuncen azumi a cikin wannan lokaci. A cikin watan Sha'aban a wannan shekara, awjaba Allahu sawma shahr Ramadan, Allah ya wajabtawa bayinsa azumin watan Ramadan alal umma al-islamiyya, ga dukkan al'umma da ke danganta kanta ga musulunci. Wa kana alaihi salatu wassalam qabla zalika yasumu 3 ayyam min kulli shahr. Ma'aikin sallallahu alaihi wasallam kafin wannan yana yin azumi kwaya 3 a cikin kowane wata. Wannan azumi kwaya 3 da yake yi ba wai an ware suna yin su ne a jere ba, a cikin watan kawai zai samu yayi azumi kwaya 3. Saboda haka in ya ga dama yayi a farko, yayi daya tsakiya, yayi daya a ƙarshe. Duk da yanda yaso haka yake yi ta dawu'an, kamar yadda kafin a wajabta sallah, shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam an wajabta mishi sallar dare. Ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi warattilil qur'ana tartila, damme inna sanulqi alayka qawlan saqila. Wannan alqur'ani shine qawlan saqila. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Saboda haka alqur'ani gashi na a kirajen mazajen mu, a kirajen su sun haddace,
wani alaramman ya kuntuma maka abin tsiya kai ka ce ba Qur'anin a jikin shi, amma Allah yana cewa inda a dutse aka sauka da dutsen ya da gargaje saboda tsoron Allah, amma kai ka ɗauki alƙur'ani cak a kanka, da an yi mu'amala da kai kai ka san ayoyin halal ayoyin haram, amma za ka cuci mutum ka cinye mishi dukiyar shi, kai kasancewa fa Allah ya ce duk wanda ya ci dukiyar wani zai kai shi wutar jahannama, ka ci dukiyar maraya ba ruwanka, kuma kai kake karanta mutane ayal Qur'ani wanda suke cin dukiyar marayu suna ba abin da suke ci sai garwashin wuta. To saboda haka abin shiriya ce daga Allah. To ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana yin azumi na kwana 3 a kowane wata. Wasiyamu min da'ima hadha din. Wannan azumi yana daga cikin ginshikin wannan addini. Domin akwai abubuwa da yawa sirri a cikin azumi. Ya kamata mutum ya sani. Wal fara'idul lati biha yatimmu nizam. Yana cikin farillan da Allah ya sa wanda tsarin rayuwa na ɗan adam ba zai yi ba sai da shi. Da an kyale musulmi sakaka kawai su ci cin abinci su ta yi abin da suke so, to da mutane sun shiga uku. Amma da watan azumi za ka ga musulmi yana jin wannan yunwa sai ya tuna da makocin shi ba samun abinci, sai ce to shi fa wannan a wannan kwanakin ne kawai ba iya cin abinci, amma makocin shi nan fa sana ɗin gaba ɗaya ba samun abin da zai ci. Wannan zai sa ya ji tausayi, ya ji rahama, ya kawo ya taimaka masa. Wannan nizam ne na rayuwa wanda azumi yake koya mana. Fa innal insana majburun ala hubbi nafsihi, dan shi dan adam an sanya shi ne, an halice shi akan san kanshi. Kowa ko muna cewa so duka so ne ko? To kaga wannan amma son kai ya wannan karin magana ne na Hausa kawai. Amma a musulunci la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Kaga yadda ake koyarwa kenan. Dan uwanka kai ba za ka yi imaninka ba zai cika cikakken imani ba sai ka so wa dan uwanka abin da kake so wa kanka. Abin da kai baka so a maka to karka wa dan uwanka. Mu ko yanzu ba haka bane. Kana san abu to baka san dan uwanka yi. Shi yasa da dama zaka cewa mu a nan yankin arewa idan mutum ya samu wani mukami to bai son wani dan uwan shi ya zo wajen kusa da wannan mukamin. In yana da yaro, yaron yana masa hidima, to ya fi son yaron har ya mutu, yaron yana masa hidima. In kuma ya rasa yanda zai yi, shi mutuwar ta zo mishi, to yaron ɗansa shi ya gadi wancan, shi ma ya ci gaba da masa hidiman, har ɗan ya tsufa, wancan ya tsufa ya wa ubansa hidima ya dawo shi ma yana mishi hidima, shi bai damu ba. Ba wani tsari da muke da shi cewa to za ka bin hidima na shekara kaza, daga nan zan sallame ka, kai kuma ka je kai ma ka zama kanka. In ya ga yaron ya fara canja kaya ko yana kaza sai ya ce to wannan yana mun sata, ya sa shi a gaba kenan. Saboda haka su kuma yaran in suka zo sai su ƙi yin abin don Allah, su ma sai su ta satan. Shi sa aikin biyu ya zama shi wancan aikin shi ba alkhairi, shi ma wannan ya yi satan ba kuma ba alkhairi a cikin dukiyar da ya sata. Dole sai mun koma zuwa ga tsari irin na at-takaful ijtima'i, yadda za mu haɗu. To ina da kasuwanci da nake yi, wannan yaro za ka zo ka taya ni kasuwanci ko zan koya maka kasuwanci, domin shirya za ka yi shekara 5 ne, za ka yi shekara 7 ne, kamar makaranta ce, ai makarantar ce ma, za ka yi shekara 7. Kana da naka rabon zan dinga baka kaza, wannan kaza din zan dinga yankewa ina ajiyewa, bayan ka shekara 5 ko 7 zan sallame ka. Wanda ba musulmai ba sun ɗauka cikin musulunci suna yi. Saboda haka idan ka shekara 7 din nan sai ya ce to shikenan yanzu wane ga rumfa na sama maka, ga kaya kuma a cikin nawa ne za a dinga zuwa ana ebowa ana baka, ga shi na sallame ka, ko ga rabin kuɗin ka na gani, saboda gani dan dama asali bai kamata ya sallame ka ba sai ya tabbatar ka zama mutum kamili, zaka iya sarrafa dukiya. Gashi so yana baka, kana zuwa kana soyowa kana saka naka, wani lokaci zaka zo ka iba a cikin nashi ka zo ka yi, in ka gama ka kawo mishi kuɗin, har dai ya sallame ka gaba ɗaya, kwastomansa su dinga zuwa naka shi ma suna zuwa wurinka. Da ba za a samu wannan kace nace da ake samu ba. Saboda haka amma yanzu ba haka bane, kowa ya yagi rabansa ne. Shi mai gida ya cuci yaron gida, yaron gida ya cuci mai gida. In ya bashi kuɗi ko ya bashi kaya ana tafiya zuwa Lagos
sai aka ce an yi fashi a wannan hanyar, kawai a ranar da za su tafiya ne an yi fashin, to shi ma sai ya shiga ya ce a cikin mota, har da shi ma cikin motar da aka yi fashin shine kuma ya fashin. So Allah kiyashe mu. Shine yake cewa kowane ɗan adam an halicce shi ne bisa ga son kanshi, saboda haka kaga cewa idan ya samu alkhairi sai ya ɓoye, in ya samu alkhairi sai ya ɓoye, in kuma shari ya same shi sai ya bayyana. So da yawa zaka ga 'yan kasuwa idan haɗuwa ta zo sun fi ihu, kowa zai ce ai yanzu mun faɗi, kai kaya sun yi kaza, amma lokacin da yake samun kuɗi ba zai ce kai alhamdulillah muna samun kuɗi yanzu, a sai dai gaya maka cewa ga inda aka samu abu. To haka ɗan adam yake. Wasa'i fi ma ya'udu alaiha bin naf'il khas, zai iya aikin shi, ya kokarin shi, ya baza kokarin shi dan abin da fa'idar zai dawo kan shi kadai, amma inda fa'idar za ta dawo kan waɗansu ba zai yarda wannan ba, bai yarda da musharaka ba. Amma mumini wanda ya san Allah madaukakin yake yi, shi bai damu ya samu kai ka samu, ni in samu kai ka samu, amma shi mai ananiya sai dai shi ya samu amma wani kada ya samu. Saboda haka wannan nafa'ul khas kenan. Tarikan ma wara azalika min hajatin du'afa wal masakin, ba abin da ya shafe shi, ya ɗauki wannan buƙatun mabukata da miskinai ya sa a bayan shi, ma'ana ba ma ya kallon su. Saboda haka idan mabukaci ya zo mishi, zaka ga mutum ne yana aiki a wurinsa, yana ɗaukar ɗan kuɗin da bai taka da karya ba, sai mutumin ne ya shiga matsala sosai, sai ya zo ce dan Allah a cikin kuɗin nan nawa ina so ka bani kaza, in wata ya ƙare ka cire. Me laifin shi a ciki? Haƙƙin shi ne, yana maka aiki, ya ce a cikin shi ka bashi kaza, in wata ya zo wallahi za a samu wani mutum ba zai bayar ba. Ya ce ai wannan damuwar ka ce, in kai wata ya ƙare ka zo to shikenan ma ya amfani, an baka kai amfani da shi, amma in ba haka ba ba zai taɓa taimakon ka ba. Haka irin wannan masu wannan ɗabi'a za ka same shi ya je sayan abu a gefen hanya, a wajen tsoho ko tsohuwa ko yaro ko ya dattijuwa ko bazawara ko wani wanda yake dai yana buƙata, in ya je sayan abu sai ya tatike shi kakkaf, sai ya tabbatar bai ci riba ba, a yayin da in ya je wani wuri kuma sai ya dinga ɓarnan wannan kuɗin. Wani bawan Allah ya taɓa yin wannan, ya je ya sai kwai a hannun yaro maraya ne, duk ƴar ya bashi ɗan riban ɗan kaɗan, sannan da kwan ya tafi ya je maɗam, ya je restaurant ya ci abinci, ya bar abincin a wurin, sannan ya ba da kuɗi, akwai canji, sai ya ce masu aikin su riƙe canjin. Da wannan mai haƙƙi ka tauye mishi haƙƙi shi, da wanda shi yana aiki ana biyan shi kuma ka zo ka bar masa. So da dama ka ga mutum ya zo da dan ƙarerriyar mota, zai sai ko doya ko kankana a waje wanda yake yawo da itaka, sai ya ƙure ya tabbatar wannan mutum bai samu riba ba, sannan ya saya. Amma idan ya je supermarket ba irin wannan ba, an manna kuɗin ko tayawa ba zai yi ba. In ya ɗauka ya je aka ce babu canji sai ce ku riƙe. Amma wannan da yake yawo niki a kan shi bai taimake shi ba. Wannan ita ce al'ummar da muke rayuwa a cikinta. Saboda haka akwai kaɗan daga cikin mutane wanda suke tausayawa irin waɗannan mutanen, sai su sai kaza, idan suka saya sai su ba su fiye ma da kuɗin, su ce ko a riƙe a je a ci gaba da jari. Don wannan abin taimako ne, mutumin da ya tashi yake neman na kanshi, ya fi ƙaton banza da ya tashi yana jiran kai ka je kai wahala ka ɗauko ka bashi. Ko yaran nan da suke gogewa mutane gilas a kan titi, da ka tsaya a mota sai kaga sun zo sun sa ruwa suna daka musu a ka'yan ana ko, ai sun fi dai wanda shi ba zai goge maka gilas ɗin kuma zai zo ya ce ka bashi. Wannan ai yayi wani kokari ko ya dan goge wani abu, so yayi wani abu ka bashi mana, ko ba komai ka karfafa mishi gwiwa. Ko yaran nan da suke sai da irin abin ƙanshi na mota, da ga yaro ya zo ya tsaya yana sai da shi, sai ka tambaye shi nawa ne, naira 500 ne, ka ce na saya, kawo min guda 3, sai ka ɗauko 1500 kenan, ko kai ka ɗauki 3000 ka bashi, ka ce saboda kana neman na kanka na ƙara maka, gobe sai ya je ya sake sayowa, ka ƙara ƙarfafa mashi gwiwa. Amma shi da yake sana'a ka kore shi,
kuma wani banza can ya zo ya tsaya ka ɗauko ka bashi, shi ma gobe sai ajiye sana'ar, sai ya zo gefen hanya shi ma tunda in ya zo abin da kake so ranka ya daɗe. Kuna ganin abin da ake a hanya ko? Hanya ta gama lalacewa, kai tafiyan kusan kilo 30 duka ramuka, sai ka zo kusa da wani gari ka ga wani banza ya tsaya a gefen hanya, wai sai ka kusa sai je ebo garin ƙasa sai zai watsa a kan titin, ka taɓa dabba kenan. Sai zo kuma yana ce maka wai ka bashi wani abu, wannan ce mishi kai asara. So yanzu wannan shauran ramukan kuma da na wuce ya zan yi da su? Saboda haka amma in ya tsaya aiki fi sabilillahi yana ta yi, kai da kanka zaka ce wannan ya kamata in taimake shi. Akwai wani da aka yi kafi daba lere a hanyar Samunakare zuwa Kano, aiki yake yi shi, ba ruwan shi da kai, zai zo da baro din shi da riga din shi da komai da shauransu. A lokacin da hanyar ta lalace zai zuba baro, zai zuba, sai dai ya sa wusul kawai daidai inda yake aiki, ya sa yan tutoci, in ka zo ka rage wuta ba zai taɓa kallon ka ba, yana ta aikin shi. Haka Allah ya taimake shi har wani ya biya mishi kuɗin aikin maka da wannan aikin. Shi ne sai mutane suka sa mishi, lokacin Dabo Lere shi ne gwamnan Kaduna, sai ana ce mishi kafu Dabo. Ina jin dalilin kenan aka je aka gyara hanya. To saboda haka akwai mutane da suke yin wannan hajatun nas. Yana da kyau kai mumini ka dinga kula da makwautanka, menene bukatar su, in kai tana da shi ka yi tunanin cewa to inda kai ne a matsayin shi fa. Wala aqwa min zawqi qawarisul ji' wal atash. A cikin bukatun mutane babu abin da yake da ƙarfi wajen mutum ya ɗanɗani yunwa da kuma kishi, ya zama bai da abincin da zai ci, sa'an nan kuma bai da abin da zai sha, ga yunwa ga kishi. Saboda haka yana daga ciki, irbihi ma talinu nafsuhu wa tuhadhibu khuluquhu, domin da wannan yunwa da kishi shine yake sa mutum ya zama ya raunana, zuciyar shi ta yi sanyi, sannan kuma ya tace wato halayen shi, yasal alaihi bazalus sadaqat. To tunda shi ma ya ji yunwan, ya yi azumi ya ji yunwa, to shikenan zai sauki ya zo ya ba wa mutane sadaka, ya ba wanda suke son sadaka ya ba su, wanda suke kyauta, wanda yake buƙatar kyauta ya mishi kyauta, domin shi ma ya ɗanɗana abin da suke ɗanɗana. So wannan shine hikima ta sanya a yi azumi. Walizalika shine ƙara sa ne kawai ya canja, ci gaba. وصوم زكاة الفطر وترى الإنسان يبذلها بسخاء نفس ومحبة خالصة. Saboda haka domin haka ne ma da aka zo ƙarshen azumi sai shari'a ta sanya mana zakka da kai ko zakar kono. Saboda haka da ita ne aka sa wajabtawa ne aka yi, manzon Allah sallama shi ya wajabta ta. Don haka aka sanya daga da mutum ya zo bai kyashi ya ce zakar nan ya ba wa makwacin shi ko ya ba wa mabukaci, shi yasa kuma a shari'a sai aka ce to an yadda ya cire kamar kwana biyu, domin in ka cire kafin kwana biyu ka ba wanda kake tunanin bai da shi, to shi zai auna menene zai ci da sallah, sannan abin zai ragu shi ma har ya ba wani, ko kuma me zai sayar a ciki, wannan zai ci, wannan kuma zai sayar sai dan tumatir da dan naman da zai so yaran su zauna su ci da shauransu. Zaka ga waɗansu masu kuɗi Allah ya saka musu da alkhairi, sai su yanka mai ɗimbin yawa, su yanka naman sai su dinga rabawa mutane wanda suka san cewa talakawa ne, kilo 1 ne, kilo 2 ne, kilo 3 ne, gwargwadon buƙatuwarsa, gwargwadon yadda zai raba wa waɗannan mutane, kowa ya je ya ɗan soya, yaransa su mai yau, saboda haka ba za su dinga jin kwaɗayi da shauransu ba, sun samu. A wannan rana ana so a wadatar da dukkan mutane masu bara, a ga cewa ba mai bara a rana. Amma kaka kubanta a wannan ranar ne waɗanda suke buɗe lalita su ta yin bara, domin za su je su tsaya, mutane ba za su bayar ba, su ba kuma ba su tsoron Allah, ba sa gode wa Allah. Da a duk lokacin da aka ba su ɗin sai su ce to tunda Allah madaukakin sarki ya ce baya so mu bara a yau, to yau dai ba za mu yi baran nan ba, dan abin da aka ba mu za mu zauna mu ci, wallahi sai Allah ya kawo musu abin da ba sa zato. Amma su a ranar ne ake cewa to yau ne ranar da za mu samu, wanda wasu ma har hayan yara suke yi, yaran nan da ba su da galihu sai a yi hayan su, ai a zo a zauna da su, kowa ya jera, to duk abin da aka ba su sai a kwace,
kamar da yadda irin masu attajiran guragu da attajiran mata da suke kaiwa maka da suke musu su kashe mutum 500,000 sannan ya ba su miliyan 5 ya dinga duk abin da ya samu su kwace duk abin da ya samu su kwace har sai sun tabbatar ba wani abin da zai samu sannan su sake mishi. Wannan duka rashin imani ne, to musulunci bai san wannan. Ya sanya mu zama masu kokari, mu zama masu sadaka, mu zama masu tausayi. Ina ganin anan zamu dasa aya ko akwai lokaci? Muna da lokaci. To, shi zakatul mal. زكاة المال. نعم، زكاة المال. وفي هذا العام فرضت زكاة الأموال، وهذه هي النظام الوحيد الذي به يأكل الفقراء والمساكين من إخوانهم الأغنياء بلا ضرر على هؤلاء. فإذا بلغت دنانير 20 أو الدراهم 200 وهال عليهما الحول، وجب عليك أن تؤدي ربع أشرها أو 2.5 من كل 100، وما زاد فبحسابه. وإذا بلغت الشياة 40 والبقر 30 والإبل 5 وهال عليهما الحول، وجب عليك ذلك أن تؤدي منها جزءا مخصوصا حدده الشارع، ومثلها عروض التجارة ومحصولات الزراعة. كل هذا يقبضه الإمام ويوزعه على المستحقين من الفقراء والمساكين وبقية المذكورين في آية الصدقة. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. واللبيب العاقل البعيد عن التعصب يحكم لأول نظرة أن هذا النظام مع عدم إضراره بالأغنياء مقلل لمصائب الفقر التي ألجأت كثيرا من الفقراء الأمم أن يخالفوا نظام دولهم ويؤسسوا مبادئ تقويض العمران وتداعي الأمن كما يفعله الاشتراكيون وغيرهم. To wannan bayani ne kun ga kamar na ce muku tarihi ne ake gashi mun koma fiku zalla tun daga batun azumi har zuwa batun tahwilul qibla kaga harkar sallah ce, aka zo batun azumi, aka zo batun zakatul fitr, yanzu gashi zakatul amwal. wa fi hadha al'am, a wannan shekara da shekara ta da zakatul amwal aka wajabta wato zakka ta dukiya. Zakka ta dukiya an ce an faranta ta ne a Makka, amma ba a faɗi tafasirin ta irin idan nisabi ya kai kaza, idan ta kai shekara ga yadda za a yi, ga yadda za a yi na zakkan dabbobi, ga yadda za a yi zakkan raƙuma, ga yadda za a yi na shanu, ga yadda za a yi. Ba a samu wannan tafasir ɗin ba sai da aka zo Madina, sai da gwamnati ta riga ta kafu ta musulunci. Ala kulli hal, wa hadhihi hiya an-nizam al-wahid alladhi bihi ya'kul al-fuqara wal masakin min ikhwanihim al-aghniya bila dararin ala ha'ula'i. Wannan shine kadai tsari wanda fakirai da miskinai da mabukata za su ji dukiya ta agniya wadatattu hani'an mari'an, ba cuta ba cutarwa, alhalin su ba su cutu ba kuma su cutar da waɗanda suke mewa, wanda suke da dukiya. Da za a cikin dukiyan kamar da za a ambata, kana da dukiya a cikin kashi 100, za ka ce ka cire kashi 2 da rabi, kashi 2.5 kawai ka bayar, me ya cutar da kai a ciki? Ko a ce kana da dukiya ka kasa ta gida 40, ka ɗauki kashi 1, gida 40 ka ɗauki kashi 1, kana da miliyan 40, sai ka ce to miliyan 39 ta ka ce, ka ɗauki miliyan 1 kawai ka bayar. Don Allah miliyan 1 me zai yi? Ya cutar da kai? Bai cutar da kai komai ba, amma wani zai ga ta miliyan 1 a ina, ai ba zan bayar ba. Gare ya ɗauki miliyan 1 ya haɗa cikin abin nan ɗin. To shine aka ce fa'ida balagat danari 20, idan dinari ne suka yi 20, au da rahim mi'ataini ko kuma dirhami
ya kai 200 wahala alaiha alhaul kuma shekara ya kewayo mata wajaba alaika an tu'addi rubu ushraha. Rubu ushur shine ka ɗauki kashi 10, a cikin kashi 10 ka ɗauki guda ɗaya, ɗayan ya ka raba shi kashi 4, sannan wannan kashi ɗaya na kashi 4 shine za ka bayar. Abin da ake so kenan ka bayar. Kana da dukiya ka raba shi kashi 10, ushirin 10 ba shine ɗaya ba, 1/10. To a 1/10 ma ba ce ka bayar ba, sai ka raba shi gida 4, sai ka ɗauki kashi 1 sai ka bayar. Shauran kashi 3 na wannan ushiri din sai ka dawo da shi cikin dukiyarka naka ne. Ai ina ganin ko masu karban ejen da suke karban abin nan ba haka suke karba ba, percentage ba haka suke karba ba, ko Allah Isma'ila haka ake karba? Ba haka bane, suna karban ba ma 1% suke karba ba, 5% suke karba ko? To kaga dan adam kenan yana, amma Allah madaukakin sarki shi ga yadda yace ka karba percentage din da yake so. Kuma a wannan percentage din da aka bayar, inda Alhaji wani da Alhaji wani da Alhaji wani duk za su bada wannan, to da talauci kuma anguwan babu shi. Wannan shine asalin tsarin kauda talauci a ƙasa. Duk buga-bugar da gwamnati take yi ba za ta samu yadda za ta kauda talauci a ƙasa ba, sai an sa masu zakka su dinga cire zakka, kuma su dinga bayarwa yadda ya kamata su bayar, ba bayarwa na yunwa ba. Bayarwa na yunwa shine duk wanda ka ba zakka baɗi da ya lura watan zakkan ka kusa, kafin ka ce wani abu ya fara maka test, karfa a manta da mu, karfa a manta da mu. Saboda abin da ka bashi kawai ya ji ya sai ɗan kajin shi, ya sai tsiran shi, ya sai balangu, an ci an gama shi kenan, yanzu jira ake kawo. Amma da za ka dunkule yana da kyos ɗin shi, kayan kyos ɗin nan 500,000 ne, amma masha Allah kai jarin ka yayi kyau, 500,000 kuma haka kake yi, to ga miliyan 2 ƙara, yaya baɗi sai kaga shi ma yana ƙoƙarin cewa bari ya taimaka wani. To a nan ne za a samu mutanen anguwa duka za su zama suna da jari sun miƙe. Amma kowa ka bashi abin da ka bashi dama Allah yake ka bashi, ka je ya je sai abinci da shi. To wannan shine, saboda haka in ya kai irin wannan wahala la haul wajaba alayka an tuaddi rubu usraha ay isdain wa nisfan, kashi 2.5 fi kulli mi'a, a cikin dukan 100. Wa ma zada fa bi hisabiha, abin da ya karu akan wannan, ma'ana ka riga ka gama nisabin ka ya kai kaza, ka cire, sai daga ba to ga gidanka can ana haya, sai aka ce to ai ga wasu 500,000 an kawo, sai ka dora akan hisabin da kai na wancan kawai, nisban shi kawai sai ka cire. Haka duk abin da ya zo maka sai ka cire a cikin wannan nisba din. To ba sai ka zauna ya sake zama shekara guda sannan ka cire ba. Wannan kenan. Wa idza balagati shiyah 40, idan akuyoyi suka kai 40, wal baqar 30, idan kana da shanu suka yi guda 30, wal ibl 5, idan raƙuma suka kai guda 5, wahala alaiha alhawl, dukkan su shekara yake wayo, wajaba alaika kazalika an tuaddi minha juz'an makhsusan, dole ka bada wani yanki da aka keɓance. Ita wannan akuya da aka ce in sun kai guda 40 to za ka bada guda mai shekara kaza, za ta tasirin shi yana littafin fiqh. Haka nan idan saniya ne sai sun kai 30. Kun ga duk lokacin da dabbobin suka zama ƙanana sai a sa yawan su ya zama suna da yawa, lokacin da suka fara girma kuma sai a karanta, kaga da tinkiya da rago da menene sai sun kai 40, shanu sai sun kai 30, kaga aka za ka ga akuya nawa zai zama. To saboda haka sai aka sa in sun kai wannan kowanne da yadda zaka bayar ga yadda ya kamata. Wajaba alaika an tuaddi min hajizan makhsusan haddadahu shari, wannan juz'i da zaka bayar na musamman shari'a ce ta yanke, ta ce ga abin da zaka bayar. So kun ga kuskure da muke yi, idan shari'a ta ce ga abin da zamu bayar akan kaza, ta ce kuɗi ga abin da zamu bayar, idan dinare ne, idan zinare ne, in azurfa ne ga abin da zamu bayar, idan tumaki ne ga abin da zamu bayar, idan shanu ne ga abin da zamu bayar, idan raƙuma ne ga abin da zamu bayar, idan abin nan ne wani abu ne daban, shi kuma ga yanda za a yi.
to ba dama ka ɗauki wani abu ka bayar a madadin wani abu. Ka ce yanzu ina da shanu guda kaza, maimakon ka cire saniya ka bayar, sai ka ce a ai saniya yanzu kuɗin ta nawa ne, to bari in bada kuɗin. Ba a yadda ba. Idan kana da kuɗi za ka cire zakka, ba dama ka cire wato mota ka ce ka bayar a madadin kuɗin. Amma za ka iya mata kuɗi, ita motar, ka mata kuɗi ka bayar da kuɗin. Amma ba ka ɗauki mota ka bayar a madadin zakkan ba, sai dai idan zakkan motar za ka yi. Yanzu abin da ake yi zakkan gol da mata suke yi, ai ba sa zakkan gol. In an ji an auna sai su ce to kuɗin shi kaza ne, sai su ɗauki kuɗi su bayar. Ai ba ce a bada, ai zakkan kuɗi ne, zakkan gol ne, zakkan dabba ne. Kowanne aka ce a bayar shi za a cire a bayar. To ya za mu yi to yanzu gol ɗin sun je a narka kenan a cire wannan, a'a. In aka je aka auna shi ya kai nisabin da za a cire mishi zakka, sai ki sai gol daidai wannan na zakka ɗin. Shikenan an saya, to shikenan ga zakkan gol ɗina. An gama kenan. Shari'a ta zo da abubuwa masu sauƙi ba tare da yadda mutane suke tunanin shi ba. Dama na tijara muke magana ai. Muna maganan gol na tijara. Mutum ɗaya ne ya ce ko na tijara ne ko ba na tijara ba ne dole su cire mishi. Shine Sheikh Nasiruddin Al-Albani, Allah ya gafarta mishi. Shi gol kowane iri ne kawai sai an cire mishi zakka. Saboda dalilin da shi ya dogara da shi. Amma jamhurin malamai sun ce idan gol da ado ne, gidanka ko ya kai miliyan fan taɓa sama, amma kai kake shiga a cikin shi, ba zakka a cikin shi. Motar da kake hawa ko ta fan miliyan nawa ne, ba zakka a cikinta. Amma daga lokacin da ka zama sana'arka shine ka sai mota, ko kana hawanta, amma yanzu aka tare aka ce an saya, za ka sayar, to wannan ta tijara ce. Ta tijara ce, don akwai wanda su al'adarsu haka ne. Duk abin da yake kai zai hau, amma an kace mishi sayar min zai sayar maka. So ta tijara ce wannan, ba wa Allah wayo, sai ka cire mishi zakka. Wannan kenan. Saboda haka gol na mata idan sun saye shi ne, akwai gol da mata suke saya, bari mu sai wannan mu ajiye, ajiyan kuɗi ne. Idan wani abu ya taso zan sayar da shi, wannan ba na ado bane, so akwai zakka a kan shi. Domin gol ne na ajiyan kuɗi. Amma an saya mata gol kawai don ta yi ado ta more, shikenan. Amma wata rana sai bala'i ya taso, ita ce bari ta sayar, to wannan ta sayar da shi ba za a ce dole sai ta biya, sai ta yi mai, sai ta cire zakka ba, domin asalin shi ba na zakka ba ne. Saboda haka amma kuɗin idan ta sayar, in ta ta ajiye kuɗin kuma sun kai nisabi, kuma har ta kai abin nan shekara ya keyo, to sai ta cire musu zakka. Bari mu ƙarasa kafin mu. Saboda haka malam yake cewa wa mislaha urudu tijara, kwatankwacin abin da muka ambata haka kana haka kuma kayayyakin da ake sayarwa. Idan lokacin zakkanka yayi, kana da kuɗi a banki, kuma kana da shaguna, a tamfofi ne ko kuwa kayan shafe-shafe ne, turare ne da menene, sai ka kirga kuɗinka na banki ka ajiye, ina da kaza a banki. To yanzu kuma sai a zo a samu menene, sai a zo a samu wato kayan da kake ciki na yadda ka so ba yadda zaka sayar ba, sai ka kirga. Dama yawancin duk masu kasuwanci suna da kayan su a lissafe. Idan an sayar suna sokewa, yanzu mun sai da kaza, mun sai da kaza. Shine ma suke gane cewa yanzu ba mu da kaza, bari a ji a so. Saboda haka sai ka kirga su, wannan kayayyakin ka kirga su a yanda ka siyo su, sai ka haɗa su da wannan kuɗin naka, sai ka ce to da ururun tijara ɗina da ra'asul mal da nake da shi da kaza kenan. So yau zakata ta kama, zan cire zakka miliyan 50. To a miliyan 50 da zaka cire din nan ba sai ka duba ba daga cikin yan uwanka da danginka, sai ka ce to yan uwana da dangina bari in ware musu miliyan 30, saboda kowa ina so ya zama ya riƙe, ya zama yana da jari. Shauran makota da yaku bayi da shauransu bari raba musu miliyan 20. Su ɗin ma sai ka raba su kashi 2 ko 3. Kashi 2 ka ba wa inda za su yi jari, kashi na 3 kuma ka ba wanda Allah kawo mu cinye, sai ka raba musu. Mai 30,000, mai 40,000, mai 50,000, wannan kai ma ka san ba jari ka ba mutum ba. Ko 100,000 ka bayar, ba jari ka ba mutum ba. Jari dai a yanzu kana so dai akalla na mai karamin ƙarfi, akalla ka bayi 500,000, irin masu sai da rake, lemo da shauransu, ko ba ka bani. So in ma kana so ya zama yana da jarin, akwai wani da aka nuna min shi a Kano,
wannan zuwan da na yi. Ce kaga kantin nan shi wallahi wansa ne ya ce da zakka. Ya ce sai ba shi miliyan 2. Ainihin da ne ya je so kaya kawai cika kantin. Kawai sai hada. Yanzu ya fara tunanin zai aure. Yana yin aure za su cinye kuɗin. Dan da ya aure zai fara asuwaki da cinyan kaza. Ko bai san komai ba, bai san wahalan aure ba. Matar ta ce a so kaza. Gobe ka ga abin yana ramewa. Sai ga kuma an zo a rufe kantin. Amma da zai tsaya a haka, ka ga auren shi ake zuwa ake sadi. So muna fata Allah ya taimaka. Saboda haka idan mutum ya samu ururu tijara zai wa mahsulatu zira'iya, haka nan abin da kai ni ka noma, wa atu haqqahu yawma hasadihi, shi wannan ranan girbi ranan ake bada haƙƙin shi. Ko yaya ne kai, amma su ma mahsulatu zira'iya akwai abubuwan da ake ma zakka, akwai abubuwan da ba a wa zakka. Saboda haka sai mutum ya kula da irin waɗannan abubuwa. Kullu hadha yaqbaduhu al-imam, wannan duka ana so a samu shugaba shine zai karba. Shi sa harkan zakka ba harka ce na kowa ya abin da ran shi yake so ba. Shi sa aka kawo aka yi sa'i wanda yake zuwa yake karban zakka, wanda farkon sa'i da aka yi shine Mu'adh bin Jabal, wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam aika shi wajen mutanen Yaman ya karbi zakka, a tare zakka a wurin su. Saboda haka kuma yace in zai karba kada alaika kaka karbi kara'ima amwalin, karka yadda iyaka wa kara'ima amwalin, karka yadda ka zabi abin da yake in shanu ne ka duba yawace ta mugun koshi, sannan sai kai sai ka dauke ta. Sannan shi kuma aka ce kare ba da kwanjamanniya, kamar yadda mutum zai yi layya bayan da za a yi an ce kare yi da mai karyayyen kaho, kare yi da kwanjamanniya mara lafiya, rashin lafiyar ta ya bayyana kamar da yadda malamai suke bayani. To haka in zaka ba Allah, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, da ka ji tsoron Allah kai abin da ya kamata. Wa yuwazzahu ala mustahiqihi min al-fuqara wal masakin, kuma zakkan nan ana rabawa waɗanda suka cancanta ne na daga fakirai da miskinai, wa baqiyatul mazkurina fil aya, da wanda aka ambata cikin wannan aya, innamas sadaqatul lil fuqara. Fakirai aka fara ambata. Malamai suka ce fakirai abin da yasa ka ambace su saboda fakiri da miskini akwai bambanci. Duka da suna cikin talauci, amma fakiri yana ɓoye talauci shi, wana baya zuwa ya miƙa hannu, baya tambaya, amma miskini yana tambaya. Sai aka ce to a fara da wanda baya tambaya, wanda Allah ya bayyana mana cewa yasubuhum na yasubuhum jahilu aganiya min at-ta'affuf. Saboda haka, saboda su suna da kamiya, saboda haka sai jahili ya ganin ai yana da kuɗi. Wani abin dariya, wani ya je ya samu alƙali Murtala, ya ce mishi da Allah yana so ya haɗa shi da limamin Sultan Bello. Ce me zai? Wai wallahi sun samu wani business ne na miliyan 200. To suna ganin an haɗa shi da limamin Sultan Bello zai iya taimaka musu da wannan. Ina da miliyan 200 zan dinga yawo haka. Ina da miliyan 200 kullum ba yana je umra ba. In dinga cin naman kaji. To ala kulli halin zaton alkhairi ne. Allah ya sa shi kun ta ganin mu haka din. Saboda haka fuqara wal masakin, sannan Allah ya ce wal amilina alaiha. Annan al amilina shine mutanen da suka kasance su ne suke raba zakan ko suke karbo zakan. Wannan al amil alaiha shi ko yana da fanta ba sama, shi ana ba shi zakka. Yau shi ba an yi istisna'in shi. Haka nan wal mu'allafatu qulubuhum, haka nan wa'anda ake sun shiga musulunci ba su dade ba, ana rarrashin su, so su ma za a ba su. Wannan za a ba su. Wa fil riqab, haka nan wa'anda suke wato bayi ne, saboda haka za a iya ba su don su yanta kansu, a ce an ba su zakka su je su biya. Wal garimina, da wanda ake bin su bashi. Saboda haka muke kira ga wa'anda suke da hali za su ce da zakka. Akwai mafiya yawan yara a makarantu, musamman manyan makarantu, ba su iya biyan kuɗin registration ba. Wannan suna cikin garimin, suna cikin wanda ake bin su bashi. So a ba su kuɗin su je su biya kuɗin registration ɗinsu. Shikenan kaga ka cire su daga cikin wannan bashi, don har su gama sai a hana su certificate ɗinsu. Idan makarantar ta kyale su sun gama, to sun gama ba za a ba su certificate ba. To a dinga ba da zakka ga irin waɗannan. Ko ka je makarantar ka samu principal ɗin ka ce ga shi a biya wa masu wanda ba su iya biyan kuɗin makaranta ba, a biya musu wannan. Wannan yana ciki.
saboda ka sai a biya musu, a baka receipt din duk wanda aka biya don ka tabbatar an biya, don kada je biya wa cikin shi. Wa fi sabilillahi, sannan wannan wa fi sabilillahi shine malamai suka yi ta ja in ja akai, suka ce to tunda wa fi sabilillahi asali shine yaki wajen jihadi fi sabilillahi, amma an ce wa fi sabilillahi ne kawai, duk abin da ya shafi fi sabilillahi da haka masallaci zaka iya bashi shi ma ya aikin fi sabilillahi ne, akwai malamai, akwai ma'aikata a cikin shi, akwai kaza, in aka ba masallaci shi kuma sai ya zo ya dinga biyan su, ko ya ba su, ko kuma ya zama ya ajiye asusu yana ba su haƙoƙin su. Faridatun min Allah, wannan farilla ne, wajibi ne daga Allah. Wallahu alimun, Allah shine mafi sani kuma hakimin, akwai hikima a cikin wayannan da ya ware. To wayannan jinsi guda 8 su ne aka ware aka ce a dinga ba su zakka. Wallabibul aqil, na tsallake me? Wabin sabil ko? Okay, da ɗan hanya, wato wanda yake tafiya guziri ya yanke mishi, kuma akwai alamar gaskiya, saboda haka waɗansu da aka ambata a nan sai an jarraba su tukunna, sai an jarraba su. So da yawa mutane ya zo nan su gaya mana kaza, kuma ɗan garin nan mai ƙarya ne, mutum ya ɗauko da kashe ya zo ya ce mana shi yana tafiya, ko da asusuba an yi sallah asuba mutum ya ce shi daga tafiya yake, daga tafiya daga ina ka kwana. To dole ne sai an yi bincike, musulunci yana son a bincika. Da zuwan yaro ya zo ya tambaye ni, wai zai tawaito daga Benue zai tafi, da shi ko Kano ne ko ina ne, guzuri ya yanke mishi. Nan ne inda guzuri yake yanke mutum, a sai je tasha. Amma dan tambaye shi nace to ka tashi kawai mutane bayani mana, in aka yi sallah kai bayani, wanda zai bayar ya bayar. Wai shi yana jin kunya, nace to ni ne ban da kunya kenan, in tashi ga mutane. Kai da abin ya dame ka baka iya yi ba, sai ni ne da bai daman ba shine zan yi. Kowa sahibul haja shine zai yi. In mun tabbatar mutum da gaske ne, ai mu muke tashi mu ce jama'a ku taimaka, haka ne ko? Amma in akwai adna shakka, to ɗayan biyu, ko da in ja baki na yi shuru, ba ruwana, wanda ya bashi on his own, domin kai da ka bayar adan Allah ne, ko ƙarya yake da kai kana da ladanka, shikenan kawai. Ko kuma in ya bayyana maƙaryaci ne, kamar wanda ya zo ya ce mana ya musulunta, mun gama na kira Alhaji Salisu na ce to ka haɗa da shi, ka je, ya ce za a koro shi, ina jakar ka babu, ina ID card ɗinka babu, na ce to je ka Salisu ka bashi wurin zama, ni na yi kafalan shi, dan na san ƙarya yake yi. Da suka je suka ya ce wallahi shi ba maganar zama bane ma, yana da aiki a Abuja saboda haka yana neman kuɗin mota. To da ya takura sai samu ya musulunta kusan wuri 8. Kuɗi kawai, da sun rasa kuɗi ne su zo. Nan nake cewa Malam Nasiru ka bari a dinga musu interview, ba wai kawai da mutum ya zo ya mai da muwawa shikenan shi, amma mutum interview. Allah ne, alqur'ani ne ya faɗa, ya ayyuhal ladina amanu idza ja'akum mu'minatun muhajiratin famtahinuhun. Allah ya kira su mu'mina, ai an gama komai. Ya kira su muhajira, ai Allah ya riga ya gama komai, daga kiran su mu'minai muhajirai, ai ya kamata karba. Amma sai Allah ya ce famtahinuhun, ku jarrabe su, domin kai baka san haƙi ba, amma Allah ya san haƙiƙa, amma kai baka sani ba. So dole ne sai an bincika, in ba haka ba za mu yi ta tuka da warwara. Wasu an saka su ne, wasu ɗan ba zata ne suka sa su don su dinga hana masu musulunta na gaskiya in sun zo kar a karɓe su. Amma duk mai musulunta na gaskiya idan ya zo kace to za mu ɗauki hotonka, sannan za mu je za mu kai wa alƙali, za ka yi canjin suna, za ka yi gaza, in na gaskiya zai ce shikenan. Amma in na ƙarya ne kake ka zo za mu ɗau hotonka, za mu buga, sannan za a buga a jarida ka musulunta, kuma za ka canjin suna, ba ka ƙara ganin shi ba, ya gudu kenan. Na ce su ladan su buɗe group na masallatai, duk wanda ya zo ya musulunta a nan, ɗau hoton shi ka sa a group cewa ga wani ya musulunta ran kaza ga watan kaza, sunan shi kaza, kuma yanzu ya zaɓi suna kaza. Wannan zai rage mana. So wannan shine a takaice. Wallabibul aqil, mai hankali, alba'idu an ta'assub, wanda bai da ta'assubanci, ya hukum li awwal nazara, zai yi hukunci da farkon kallon wannan hukunci na musulunci, anna hadha nizamun, wannan nizami ne ma adam idrarihi, cewa ba zai cutar da kowa ba, bil aganiya, ba zai cutar da wadatattu ba, muqallilun lil masa'ib, kuma shine zai rage mana masibu na faqar, na talauci, allati alja'at kaseeran min fuqara'il umam, wanda ya janya mafi yawa daga cikin fakiran al'umma, an yukhalifu
nizamar dawlihim, suna saba wa tsarin daularsu, a ci hanci, a rashawa, a yi kaza. Amma da za a bi wannan tsarin kowanne ya bi, to da shi ke ka samu abin da hukuma ta ce a yi shi za a yi, abin ta ce a bari shi za a bari, shi kenan kawai. Amma mutane ba sa yarda da irin wannan. Wa yu'assasu mubadi taqwirul umran, da shi za su sa ainihin tushen gina wato ci gaban wato ainihin kowane gari, wato da'il amn, aka samu kuma cikakken tsaro da kwanciyar hankali, kama ya fa'alhu al-ishtirakiyun wa ghairihim, kamar yanda wanda suke ishtirakiyun ba ruwanmu da su, amma dai suna yi, aiki ne mai kyau, tsari ne mai kyau, da haka ba ka samu ana saba ba. In ka je Sin ba ka ga ana sabawa dokoki ba. In ka je haka duk ƙasashen sunan da suke wannan abubuwan, za ka samu kowa yana bin doka. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan jami'a ta mu Allah kara mata albarka, Allah ɗaukaka ta ya rabbal alamin. Kowa da bukatu suna alkhairi Allah ka biya mana. Akwai yar uwa mai taimakawa wato marayu na unguwar sarki ta rasu, Hajiya Maryam, muna fata Allah gafarta mata. Wanda mijinta shi ma kwanaki ya rasu, muna fata Allah gafarta musu gaba daya. Wannan mata Allah gafarta mata, Allah mata afuwa, Allah ta'ala haska kabarin ta, kai albarka cikin zuriyarta. Sauran mamatan mu gaba daya Allah gafarta musu. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا. اللهم لا تاخذنا بذنوبنا ولا تاخذنا بما فعلنا ولا تاخذنا بما فعل السفهاء منا. انت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات. اللهم اغفر لهم وارحمهم يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من عبادك الموحدين. اللهم ارفع قدر هذا المسجد يا رب العالمين. اللهم ارفع قدرنا في الدنيا والآخرة، أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في نيجيريا يا رب العالمين. اللهم آمنا يا رب العالمين، أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم احفظنا من كيد الكائدين ومن حقد الحاقدين ومن شر الحاسدين. اللهم احفظنا من شر الجن والإنس يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.